sun kai biliyan to duk tun da kai musu salati gaba ɗaya sai an maka salati adadinsu. Sai ka ce kama sallaita ala Ibrahima, to duk salatin da Allah ya wa Ibrahim kuma sai ya ninka maka lada ninkin ba ninki. Wa da ali Ibrahim, su waye ali Ibrahim su nawa ne? Su nawa ne? Suna da yawa. To duk sai an kirga ali Ibrahim gabaki ɗaya sun shigo, sannan sai kai wa Allah yabo da sunansa masu girma guda biyu kace innaka hamidun majid. Kai tawassuli innaka majidu. To fa kai rabi ke. Sai kuma ka dawo ka sa wa annabi albarka. Wa barik ala Muhammad, to sai kai ma wannan albarka da ka roƙa annabi kai ma sai ai maka ita ninkin 10. Wa da ali Muhammadin sai a duba alayen Muhammadu da kace ai musu albarka su nawa ne, su ma sai ai maka albarka adadin yawan alayen Muhammadu dukansu. Sai kace kama barakta ala Ibrahima, yadda ka ga cewa yayi maka tsawo kuma kai kana son kai da yawa kaga ba sai kai wannan sigar ba. Ita wannan sigar guda ɗaya ce amma kuma ta ninka sigar da za ka yi so biliyan ba a yaka. Yanzu ai kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam wuce matarsa tana ta subhanallah subhanallah walhamdulillah subhanallah, sai annabi ya ce tun da muka rabu da ke kike ta yin tasbihi, ta ce eh, ya ce to na faɗi kalma guda 3 a bayanki, da za a auna ta da duk abin da kika faɗa nawa ukun ya fi wannan naki. Ta ce a to ya mun nakan ajanawa ga na annabi ka tsaya kana naka ga wani naka ga na annabi. Sai ce to da safe in zaki zikiri subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, ki maimaita haka so subhanallahi wa bihamdihi, kaga kafa ɗaya ne amma sai aka ce adada khalqihi. Allah ina maka subhanallahi wa bihamdihi adadin yawan halitta, subhanallahi wa bihamdihi midada rida nafsi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati. To yanzu adada khalqihi rida nafsi zinata arshi wa midada kalimatihi, wace calculator za ta iya lissafa wata? Shi yasa irin na annabi fa shi in ka kalle shi da kyau sai kaga ya kunshi abubuwan da ba su da iyaka. Kuma ibnu qayyim yace duk wannan falala da ya kawo guda 50 na salati ga annabi, yace mafi yawa su suna koma ne akan wannan sigar. Sannan wannan sigar ita ake a cikin sallah. Ka ku duk abin da za a karanta shi a sallah ya fi daraja fiye da wanda za a karanta a wajen sallah. Domin sallah ba a shigarta sai da sunan Allah, ba a fitar da sai da sunan Allah. Da Allahu akbar ake shiga, da assalamu alaikum ake fita. Sannan kuma Imam Shafi'i ya ce da mutum zai ce wallahi tallahi sai na yi wa annabi salati kafa ɗaya yau, don baka Ibrahimiya ba sai ka yi kafara ce da mutum ko. Dan shi ne aka yi ittifaqi akan kai salati. Ragowar ko akwai sabani. Wani ya ce addu'a ce, wani ya ce salati ne, wani ya ce kaza. Ko dai da an karɓe shi amma ba za a ce daidai yake da wannan ba. Shi wannan shi ne ƙolin salati, kamar da Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sayyidul istighfar. Babu wata siga ta istighfari da ta kai wannan. Wata siga da zaka nemi gafara Allah ba wacce ta kai wannan, saboda anan ka nuna kai ba kowa bane. Bayan neman gafara ma sai da ka bayyana wasu abubuwan kasawarka a gaban Allah. Shi yasa mu tsaya akan sigar annabi. Ba mu ce ragowar wai an yi salati da su bai yi ba, a'a, amma komai dan shafi'iya ne dan ambaliya ta mazhaba da ta yi sabani akan wannan. Amma da kai wata siga sai wani ya ce abu bana mun ba ma wannan siga, kai wacce siga wani ce abu ba mu wannan siga. To kai abin da aka yi ittifaki a kansa ya fi kai abin da yake da sabani ko wannan shine hikima. Wannan yace malam muna roƙon addu'arka da ta ɗalibai bisa wasu kayanmu da aka rike mana da kuma wasu cututtuka da suke damu da wasu bukatunmu na musamman.
abubuwan naku sun yawa. Bisa wasu kayanmu da aka rike mana, to ku tsaya nan. Bisa wasu kayanmu da aka rike mu, to mu yi addu'a kenan a fito da kayan ko mutum addu'a a ci gaba da rikewa. Wake so suke kayan nasu da aka rike a saka musu. To tunda kayan ku ne, kaga za mu yi addu'a Allah ya sa a saka muku, ko ma waye ya rike muku kaya Allah ya sa ya sako muku, tunda naku ne. Da ka ce bisa wasu kaya da aka rike, to ka samu, amma tunda kace bisa kayan mu da aka rike, to kaga kayan naka ne wani ya rike, shi wanda ya rike ba nasa bane, to Allah ya tilasta shi ya sako maka kayan. Sai ce kuma bisa wasu cututtuka da suke damun mu, to ya nuna na biya ko ta cuta da take damun su, to Allah iya yi muku wannan cuta kowace iri. Sannan bisa wasu bukatu na musamman. Ina roƙon Allah waɗannan bukatu naku na musamman, in dai na alheri ne, inda na musamman ne ya kamata su zama na alheri. In na alheri ne tunda baka faɗe su ba, Allah biya muku su. Allah kuma ya biya dukkan musulmi bukatarsa ta alheri. Allah raba mu da dukkan matsala. Allahu akbar. Akwai wani alƙali wanda muna yin sallar juma'a da shi a nan, Allah ya masa rasuwa. To muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Za ga na fito can muka dan tsaya da shi ko? Haka alƙali Inuwa, to Allah ya ji kansa. To akwai ɗan uwa shi ma da ya nemi cewa an zo ƙarshen karatu yana da wata damuwa bisa wata bukata shi ma ta musamman da yake so an tashi karatu da Allah a sashi a ciki, da fatan Allah ya yi masa wannan bukata ta sa. Wanda akwai kuma hakimin Madobi, mahaifin injiniya da Turabi Musa Kwankwaso, shi ma Allah ya masa rasuwa da za ka yi jana'izarsa. Shi ma Allah ya ji kansa, dukkan musulmi Allah ya ji kansu, wanda suke da damuwa Allah ya yi musu, wanda suke cikin bakin ciki Allah ya yi musu, wanda suke da cututtuka ko ta damuwa Allah ya raba su da ita, wanda suke da bukata ta alheri Allah ya biya musu. Allah ka yaye mana dukkan damuwa, ka biya mana dukkan bukata ta alheri. Wannan cuta da ake ta kuzuzutawa cewa ta dawo da ƙarfi kuma ta fi ta waccan bala'i, to Allah ya tsaye da ita a can din da take, kuma can din ma Allah ya yi ta. Allah kakka ba wata cututtuka dama ta zo ta ƙara firgita mu, a rufe mana masallatai da majalisoci da wajen karatu, a rufe mana kasuwanni. Allah kakka kawo mana irin wannan yanayi ya ƙara maimaituwa. Allah ka ƙara maimaita mana irin halin da muka shiga, da firgita mu, da tsorata mu, da rufe mana kasuwanni da masallatai da wurin karatu da wajen komai ma ya tsaya cak a duniya. To Allah kaka maimaita mana irin wannan rana, wannan lokaci da irin wannan yanayi. Da abin da zai kawo hakan Allah ka dakatar da shi, Allah ka tsaye da shi, Allah ka yaye mana cututtuka da bala'i da masifu. Allahumma rfa anna al-jahda wal ju'a wal 'urya wa kashif anna min al-bala'i ma la yakashifuhu ghayruka. Allahumma rfa anna al-jahda wal ju'a wal 'urya wa kashif anna min al-bala'i ma la yakashifuhu ghayruka. Allahumma rfa anna al-ju'a wal 'urya وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك.